zamanin mulkin mallaka ita ma tana ɗaya daga cikin makarantun da aka gina a Kaduna. St. John's College, wacce daga baya ta sauya suna, masu aikin mishinari na Katolika suka kafa makarantar a 1949 ƙarƙashin jagorancin Reverend Fr. John O'Hara. An sauya mata suna zuwa Government Secondary School bayan gwamnatin North Central State ta karɓe ta. Shine daga baya aka sake sauya mata suna zuwa Rimi College. Kaduna Capital School, wacce take unguwar Malali, an gina ta ne a 1957 don samar da ingantaccen ilimi ga yaran Turawa da 'ya'yan Najeriya. Asibitin Barau Dukko an gina shi ne a 1930 a matsayin cibiyar kula da lafiya ta nursing home domin ma'aikatan gwamnatin mulkin mallaka da iyalansu. St. Gerard Catholic Hospital da ke Kakuri, Kaduna, an gina shi ne a 1957 ƙarƙashin jagorancin 'yan mishan domin ba da gudunmawa ga 'yan ƙasa marasa lafiya. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri Kaduna daga tushe tare da ni Sida Haidaru. Mu haɗu a kashi na gaba.